masu kalangu na ta doga gangar sajo ne, da algaita busana ta tashi ko mutane, tallatin jami'a ta dan fodiyo gwaska, Alhaji Munir ko na ce barde duka sunanka, ka san na lafiya domin ka zama dirka, ai bera je rami tsuntsuwa ko tana sheka, burgan shuni jaruman maraba mun gaishe ka, a tafa ai tsalla har da juyi yan uwana, dan ga ranar nadin ubanmu mu zazzauna, ga filin nan fal da al'umma tamkar sallah, alkaki a iya sani na kan bashi da illa, wanda duk ji dalla ta tabbata ya rike sallah, ga salatin manzon mutum da ya yarda da Allah, sarautar dalla ba ta yaro ba farilla, sai kana da kulawa da al'umma bayan wannan, ka zamo ne bango na tallakawa sa'in nan, mun ji fardan shuni Alhaji Munir zaki na nan, mai abun mamaki da baya shirka kuma sannan, bai da raini na mutane in ka zo zai tarbe ka, to ka taka lau an yi manadi mun taya barna, ka zamo dallado na jami'a mun gama shela. Shi dai take nan maza daban ne da na mata, maza na can daji shi ko girki sai mata, baba ka sha alkyabba ka taho ka musu rata, ko in dan ce wata maniyar sai a makota, tallafawar da kake wa al'umma babu irinta, baba kai dan bango ne sakkwatawa ke cewa, ayyukan alkhairin ka so suke yi dorewa, na ji tambihi gun wasu sun ce ba ka dagawa, to idan ka ga an ce ba wani ai ya sha tsiwa, shi ko gurbin doki ba zai yi wasa da kulawa, ni kamar kai ban magani wa dole na ce oga, wanda zai jajirce da taimako ka ji jazuga, tallafin ke na ishe dukkanin wani mai burga, in kuma bai ci ba tabbata iyaye suna zuga, tallafin ka daya har biyu suna ma ban girma, kurancin me za ka ai sarauta ta Allah ce, don kwa Alhaji Munir makiya duka ya zarce, an yi mai bardan shuni ba a yau ba bare ma ce, sa'an nan jaruman marafan shuna a daidaice, sannan yau dalla ka zamo duk nasara ce, baba Abdul yaran ka ne na zo ne maka wake, gani nan na hada zuga zaki na layin sarki, duk muna ban girma ko tabbacin Allah ka rike, sakkwatawan